Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum, barkanku da zuwa Agent for TV. Wato kamar kuma ta ba ku danna mun subscribe, mun ku danna alamar karara wanda mun sa sakon maka akai. Mun gode. To kamar yadda kuka gana gurin nan, Momi Gombe shahararriyar a cikin Kano din nan, wato ta saki zafafan hotunan ta a cikin Instagram da cikin Twitter. Kuma tana ƙara godo masoyinta wanda suke binta cikin pejinta da cikin Instagram ko cikin Twitter. Kuma kamar da kuke gani a wannan, ta je ƙasar Nijar ta yi shahararren hotunan ta da kuma bugu da ƙari, kuma ta je ƙasa mai tsarki ta yi hotunan ta ba take gode masoyinta. Wato a nan ma kawo ƙarshen labarin, wato kada ku manta ba ku danna mun subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda mun sa saƙonnin ma kai a kai. Ina godewa.